mana kusa kula shine me faru horo tije shi wai horo tije shi horo abun da nake fara maka horo na ce maka jejin na horo tije shi ku dai kada ku shafa ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an dora. Kai me nake gani kai ka go su mutane ko in ga annoban nan ne ko go su gaskiya taimako suke ne ma kamata mu taimaka musu bari za su kare su na ga sama suke ne suka biyo sama suke ba su kare su Cizau yana nan tafe a tasha mai suna AAG.TV. Salamu alaikum. To abu lokaci akan mu noman ne. Gaskiya ne ake ga muku. Dan Allah ku sa su daukai su kawo mana dauki. Kam an kashe sauran iya mu uku muka rage. Kam sun zama horori. Idan kun shiga ku latsa subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sanarwar. Dan sama fa ga su caca sama. Kaga su ne? Na gansu. Ka su musu kawanya ne. Mu je wai mu haura. Ku dai kada ku shafa ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin sanar da ku da zarar an dora. Cizau yana nan tafe a tasha mai suna AAG.TV.